Tsarin Allah shi ne tsari, gashi duniya shi babu tsariya, kowa yana da iko Allah ya wasa nasara. Shehu mai ado mai tsari, mai tambayan masu tashi a lafiya da inganta rayuwar talakawansa halin ya zamto mai ado mai tsari, mai tambayan masu tashi alabiya da ta agwamar yalkana mai gaba shagobalin gaba shi na tasawa a jini na sarauta a dasa yau
Don kallon fina-finan Hausa a kyauta, sauke manhajar Hausa Film TV da ke kan wayarka. Kai tsaye ziyarci Google Play Store a manema ka tafa sunansa kamar haka. Hausa Film TV za ka gan shi da tambari kamar wannan. Abu na gaba da za ka yi shine danna install. Kar ka manta da sunan Hausa Film TV, manhajar kallon fina-finan Hausa a kyauta.